tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. Mu tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. Mu tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. Allah Ubangiji farko jalla ya wahabu shine mai rabawa sannan ya kauda babu. Sarkin da yayi komai aljan mutum da dabbu. Allah ka taimake mu mu tsaya akan kafar mu. Mu tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. Allah ka yo salati gunda haɗan amina. Hasken da ke da haske mai haske zuciya na. Shi ne Aminu dan Abdu shi na bawa raina. Allah ka sa na ganshi manzon mu shugaban mu. Mu tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. Sana'a ita ce samun yanci gare mu, sannan rufin asiri a gidanka za a samu. Ka ci sannan ka sha kai kyauta ga 'yan uwanmu. Allah yana ta buɗe kullum ana ta samu. Mu tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. Sama zama na banza wallahi babu riba. Illa ce ga rai babba in muka yi duba. Haifar da matsala ke yi ba batun sawa ba. Shi ke sa mutum roƙo a cikin garin mu. Mu tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. Mu tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. Manzan mu shugaba ne shi ma yana sana'a, ya ce miyo ta domin mu ma mu samu sa'a. Riba halak mu samu a ciki mu sa da da'a, hanyar da za mu samu domin mu kare kanmu. Mu tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. Shi mai zama na banza in kayi bincikensa. Kifce da ya fice shi ne ayyukan gabansa. Sannan hada da kwace sata yana ta yinsa. Kullum yana ta baya ci gaba baya samu. Mu tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. Kullum a da yaushe karke ubangijinka, riba kaɗan ka samu gode wa kalikinka. Sarkin da ya yi ma baiwa shi yana ganinka, in ka yi godiya a garin za ka ƙara samu. Mu tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. Mu tashi mi sana'a domin mu kare kanmu. Wani noma yake yi, Wani kiwo yake yi, wani faskare yake yi, wani kogini yake yi, wani kodako yake yi, wani kasuwa yake yi, wani fawa yake yi, wani jima yake yi, wani waka yake yi, wani kiɗa yake yi, wani aifim yake yi. wani editing yake yi. Amma fa mai zaman banza ba su yin sukuni, su lekacin gidajen Maula suke zuwa ne, sannan su kama sata. kalbinsu ta yi rauni. Aikinsu zun ta kifce, Wallahi shi suke yi, gulma haɗa da zamba. zancen su furta muni. Allah Ubangiji na roƙon ka kai kayo ne, ka fitar da mu bala'in da muke ciki na ganni. Na zama mai sana'a shine abin nufi ne, in kare duk mutunci na a cikin garin. Mu tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu. tashi mi sana'a ita ce za ta fishe mu bar zama na banza domin mu kare kanmu.